اللهم صل على سيدنا محمد للفات الماء أغلق والخاتم الماء. سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لله حمدي ثم شكري سائلا من فضله أن أجمع فضائلا، وإنني أسهل الديانة وزود العفاف والأمانة، أقوى على دفع والجلب قاصدا، وجعل المهيمن إلي قاصدا. أدرك من مضى، أفوت من بقى، وإن تسابق الرجال أسبقا. أقضي لكل أولياء والعلماء، قل المراد مفردا وعلما. لا عجز لا قصر يعتريني حتى تليني وتجتبيني. حميتني وصنتني فالحمد لله دائما يقول العبد. مغفرة وتوبة وسترا، والهدي والتوفيق ثم أجرا. دارا فصل على المختار وآله وصحبه الأبرار. إن شئت كنزا محيطا فقل هو الله، مفتاؤه ما لنا معبود إلا هو، وبابه محمد رسول الله عليه صلى دواما ربنا الله، وآله وصحبه ثم تابعين فهم، وآله وصحبه ثم قارئين لهم. ما قال عبد بصدق حسبنا الله، زخارفه كنز برزان والتقوى. إياك نعبد نعون منك يا الله، هداني إلى حب الأمين إلهنا. قد أوصلني المولى البرايا هلاونا، هداني إلى حب الأمين إلهنا. قد أوصلني المولى البرايا إلهنا، فؤادي مرهون بحب محمد، فلاطف محبا صار للقلب راهنا. جبلت بحب الحاشمي وزدتني، لما خست يا خير الأنام محاسنا. فسقتني ذاق الجمال، وربما أطال لساني فيه للمدي وازنا. فهبب ذات المصطفى وصفاته لقلبي، وقلبي قد يسر بما جنى. فعبد فتنزل أمرا كل حين لمن بغى، لحبك شكرا مستقنا وظائنا. فعبد مقر بالقصور وبالونا، ولكنه عن حب أحد ما ونا. فعبد مقر بالقصور وبالونا، ولكنه عن حب أحمد ما ونا. ولأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. وتعلم هل في الخلق أنا عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا. وتعلم هل في الخلق أحنا عليهم
مدى الدار مني والبعيد كما دنا لو الراس مني والمحيا وكالقلي وبطني ورجلي والفؤاد وما هنا وسالفتي أو كاهلي ثم جانبي فقل لخير الخلق بلها المداهنا ولا دون والأولاد والصعب ثم ما ثم من أواء ملي ملك ومن كان داجنا تسترت أن داري بطه محمد ومن كان للمختار مفق آمنا تسترت أن داري بطه محمد ومن كان للمختار مفق آمنا فما عرف الأيام ربي وما درات سمعتي يا مساقنت أحمد قاطنا فأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا فما عرف الأيام ربيعي وما درات سمعتي يا مساقنت أحمد قاطنا فما عرف الأيام ربيعي وما درات سمعتي يا مساقنت أحمد قاطنا فأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا بكنزية أو كنت قبل تعارف تحرق من ذا السر ما كان ساقنا ألم بشار المولد أعلم بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجلي أعلم بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجلي قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأولين ولم يكن من جندلي لأسننا المؤسلي لم يدر خيرا خلقي لم يدر خيرا خلقي في خلقي وخلقي سوى إلهي حقه من مالك أو مرسلين فشانه شان الأجيب فشانه شان الأجيب فشانه شان الأجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب في عرف غير المشكل يا للإمام المتلى متى جاب ببلا لولا دام المشكلة لأزم ما قد ينجلي لولا الحبيب المرتدى مني لماذا يرتدى ودينه الذي ارتدى إله في الأزل ألم به إذ حملا ألم به إذ نزلا مفاخم المبجلا قد فاق كل رسل صلي على إثنين صلي على إثنين صلي على إثنين رمزات كل إثنين وسره في إثنين وذاك سر أزلي صلي على محمود محمد ذي الجود ومنبع شؤودي وعين سر ينجلي صلي على محمود محمد ذي الجود
ومن معيش عودي وعين سري انجلي تانيات ربيعي بمرات الشفيعي بمنطق البديعي ابقي بها مؤملي يا ربنا صلي على خير الانام من على السماوات الاولى باذن ربه الالي على انبشار المولد شهر الاولى وسوددي شهر الربيع الامدي شهر الربيع الاولي صلي على اثنين رمزات كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر ازل يا ربنا فاغفر لنا يا ربنا فاغفر لنا يا ربنا فاغفر لنا وطاف عنا واكفنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأقبل واكشف لي برهام الحجاب واكشف لي برهام الحجاب ونجيه من العقاب وما له من الصعاب بكامل المكمل واكشف لي برهام الحجاب ونجيه من العقاب وما له من الصعاب بكامل المكمل واكشف لي برهام الحجاب ونجيه من العقاب وما له من الصعاب بكامل مكمل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أكرم الخلق ما لي ما ألوذ به سواك عند الحلول الحادث الأممي يا أكرم الخلق ما لي ما ألوذ به سواك عند الحلول الحادث الأمم ولا يدق رسول الله جاءك بي ولا يدق رسول الله جاءك بي إذ الكيم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا ودرتها فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والكلم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منهزم
قلت بأبدي قفي دارين إن له صبر المطاطات أغلى أهوال العظم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب القسيان في قسمي بجاي من بيض في طيبة حرم واسمه قاسم في أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها قربنا يا واسع الكرم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتي الماء وغلق لخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم يا ميم الميم صلي وسلم على ميم وعلى آله أكقدر أبك إياه يوم ما سكلمو أكوي إنا أفاد الدنيا دماسو بيبيا مو أكن تشافين فيسبوك دكما يوتيوب muna muku sallama ta musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yau Allah ya sake ada saduwar mu bayan lokuta masu yawa shine wanda muka je hutu tun kafin ramadana har yau Allah ya ba mu ikon zuwa muku da wannan shiri wanda muka yi masuna gane addini jama'a a yau ma maudu'in da muke da shi yau shine menene wilaya kuma wa ake kiran walihi da yake maudu'i ne wanda yake a cikin shashin musulmai ma suna ta inga kan irin wannan maudu'u wadansu suna kan wannan anya wadansu kuma suna samu wasu rikita a kansa to da aka ne muka gayyato babban shehun nan namu wanda yake shine national imam ta kasa Greater Accra da kuma Jallo na Jallo Sheikh Abdullahi Mai Kano Allah ya kara masa karamar lafiya karamar lahira wanda kuma aka kuma dansa Khalifa yake kansa a yau to da aka ba shi dai kuma na koma na gabatar muku da shehu ba shehu shine
Shehu Mas'ud Ahmed wanda aka fi sanin sa da lakabi Modibo. So da aka malam zai ba mu darasi ko kuma in ce muku karatu akan abinda ake cema walihi da kuma wa ake cema wabinda ake cema wilaya da kuma wa ake cema wali. To aka damu nemi malam da ya ba mu darasi akan sa. Malam barka da zuwa. Barka ya ruwa ruwa ya tiri barka da zuwa barka ta je. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف لنا بنظرة أنال بها وطري. الحمد لله رب العالمين. So malam muna jinka kan maudu'in da muke da shi. Na'am. Farko idan da farko dai dan neme gafarce ɗan waye da yake sun dade jiran mu da wannan shiri da yake Allah ya saukar da rahman sa shine ruwa shine ya ja lokaci ga wannan shiri. To insha Allah muna kai yanzu aka. To malam idan mun duba kan maudu'in mu da muke da shi yau. Na'am. Me ake ce ma wilaya? To kamar yanda na fara da ta'wizi. Na'am. Nayi basmala na gaida dukkan masoya na tarikan Shehu Tijjani. Insha Allah. Masoya na failan Shehu Ibrahim khasatan masoyan maulan mu Shehu Abdullahi Ahmadu Mai Kano رضي الله تعالى عنه. سأنكما دنيما إزني لغا شوغبا مجاغورا مو خليفة الأكبر رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعلنا به آمين. تو كما يندا كيما غانا كان منيني ولاية كوكوا منيني ولي يندا متانيكي جي أنا تي ولي أنا تي ولاية دوكا وندن an ce ma alwali. Na'am. Wali yana da huska biyu a cikin lugha al-arabiyya. Farko an ce ma alwali yana zuwa kan ma'ana an yakuna fa'ilan mubalaga min al-fa'il, kaman a ce ma alim, kaman a ce ma qadir. Cikin ilmin nahwu muna da wani abin da ake ce ma sigatul mubalaga. To shi sigatul mubalaga yana zuwa kan ismul fa'il ne. اسم الفاعل ينعزو كان وزن فاعل يندك سن انزان فاعل تو اكا اسم الفاعل كي كان زوا كان وزن فاعل. مثالي زا تشيما عالم مسني كاغاني. تو عالم نن انا تشيماي اسم الفاعل ني. تو اما اذا انا سون اتشي ونن مي يوان علمي ني كا سن عالمي مي علمي كينا اكي نوفي اما انا سو اتشي ون مي يوان علمي ني. To sai a juya abin ba za a koma da shi kan ismul fa'il ba, sha koma da shi kan sigatul mubalaga. Na'am. To shi sigatul mubalaga tufidul ikhbar anil kathra, ka gane? Misali kamar yanda na ce ma alimun, ngana so a ce wan mai yawan ilimi ne, ba ce alimun sai a ce ma alimun, bi ma'ana alimun mai yawan ilimi ne. Isa mai yawan ilimin ka gan yafi mai ilimi. Haka kuma misali kamar a ce ma qadirun mai iko, ngana so a ce mai yawan iko sai a ce ma qadir. To yasa shi qadirin nan da shi alimun nan ana ce mai sigatu al-mubalaga. Yasa farko kamar yanda na ce alwali yana da ma'ana biyu. Ta farkon huska an yakuna fa'ilan, ka gane? Mubalaga min al-fa'il bi ma'ana fa yakunu ma'anahu من توالت طاعاته من غير تخلل معصية.
ka gane wanda shi bai da komai yin aikin sa ne mai yawan biyayya zuwa ga Allah ka gane mai yawan biyayya zuwa ga Allah ne to in ya zama mai yawan biyayya zuwa ga Allah mai yawan bautan Allah ba mai bautan Allah ba mai bautan Allah ismu fa'il kenan mai yawan bautan Allah ya zama ismu maf'ul kenan ka gane na farko kenan sannan na biyu kuma yana yazo an yakuna fa'ilan bima'ana maf'ul ka gane shi waliyi yana yazo kan siga fa'il amma ana nufi da maf'ul kamar yanda nayi bayani da zu nake ce muna da ismul fa'il yana zuwa kan waznu fa'il aka kuma muna da sunan shi ismul maf'ul to ismul maf'ulun nan yana zuwa shi ma kan waznu malamai na sarf ke ga na ilmun nahwu su san wannan yana zuwa ana mai ma'auni da maf'ul ka gane to idan ya zo da maf'ulun nan ana samu wani kalima kaman wali shi wali baya ayi sigan shi mubashara kan ismul fa'il ko kuwa ismul maf'ul yanda yake haka yake amma ma'anan sa yanda ke zaka fassara shi shi zai nuna cewa kana nufi da wan sigatul mubalaga ko kuwa kana nufi da ismu maf'ul ka gane isa yana yazo an yakuna fa'ilan bi ma'ana maf'ul zaka ga cikin larabcin an ce ma qatil qatil wanda bai sani ba zai doke shi ana nufi da wanda ya kashe a'a qatil bi ma'ana maqtul kenan wanda an ka kashe to wanda an ka kashe ana ce mai shi ma ismu maf'ul ka gane to haka kuma shi wannan wali yake yazo kamar yanda nayi ma magana kan sigatul mubalaga aka kuma yana yazo kan ismu maf'ul kamar yanda zamu zo damuzu gaba yanda ayoyi ta alqur'ani ta nuna to isa an ce ma wali wa huwa allazi yatawalla Allahu amrahu shine wanda Allah ke jibintan lamarin sa wanda Allah ke jibintan lamarin sa idan Allah ya jibinci lamarin bawa sai kaga Allah ya kiyaye shi da dukkan wani nau'i na sabon Allah Allahu akbar wa yudimu tawfiqahu ala ta'at Allah sai ya dawamar da tabbatin shi kan biyayyan Allah zaka ga kaman yafi kowa a bautan Allah zaka ga aiki komin da yake yin bautan Allah yake yi ke bibbe kenan da yake babbe kaman yanda Allah ya magana a cikin Qur'ani wa huwa yatawalla as-salihin shi Allah shike jibintan lamarin wa'anda suka zama mutanen kirki to lokacin malamai sufaye kamir zo cikin wanga bayani malamai sufaye sun yi wani bayani suka ce mutane zaka samu mutane biyu ne wa'annan mutane daya qaumun wasalu bi ta'ati llahi ila karamatillah wani da bautan Allah shi yana sa himma yana sa himma cikin himman sa sai kaga yazo ya sadu da Allah Allah kuma ya sadu da shi Allahu akbar amma wa qaumun wasalu bi karamatillahi ila ta'atillah wasu su suna nan Allah na kawar ya zabe su ya so su ba da bautan Allah ba da komai ba Allah ya zabe su suka zama waliyan Allah shine Allah ke cewa a cikin alqur'ani Allahu yajtabi ilayhi man yasha wanda Allah ya so shi Allah ke zabe yasa akwai wanda shi mai yawan bautan Allah ne da yawan bautan Allah shi ya zama bawan Allah wani kuma Allah da kanshi shike jibintan lamarin sa in Allah ya jibinci lamarin bawa nan ma bawa ana ce mai wali yasa zaka ga Qur'ani zabe su suka zama wali Allah yana shine Allah ke cewa a cikin Qur'ani Allahu yajtabi ilayhi man yasha yana cewa wanda Allah ya so shi Allah ke zabe yasa akwai wanda shi mai yawan bautan Allah ne da yawan bautan Allah shi ya zama bawan Allah wani kuma Allah da kanshi shike jibintan lamarin sa Allah ya jibinci lamarin bawa nan ma bawa ana ce mai wali yasa zaka ga Qur'ani ya zabe su suka zama wali shine Allah ke cewa a cikin Qur'ani Allah ya yastabi ilayhi man yasha yana cewa wanda Allah ya so shi Allah ke zabe
uban mutum ma ana ya ce mai ma wan waliyin shi ne a cikin larabci aka kagan za zo daura aure za ce wani waliyin wani ne bi ma'ana wanda yafi kusanta da shi kenan babanka waliyinka ne mana aka ne saboda babanka yafi kusanta da kai a wurin jini Allahu akbar ka gane amma wannan ba ma'anan waliyin da ake nufi wani waliyin Allah bane isa yanzu za mu komo wani ne waliyin Allah saboda mun yi magana a lugatan yanda mutane za su fahimce sannan za mu komo ainihin bayani da Allah ya yi magana kan waliyai a cikin alkur'ani to na'am mallan kai bayani sosai kuma cikin bayanin ka ka gaskiya abinda mutane da yau ake magana akan ka kan batun nawo na'am wannan suna magana ma tun lokaci da dama na'am gashi kuma ka koma ka bude muna hankali akan na'am nawo na'am to mallan bayan ka ba mu bayani game da waliyi dai da kuma wilaya to yanzu zamu shiga ciki abinda muke takama da shi shi Qur'ani da kuma hadisi akan waliyi alhamdulillah yau idan muka duba Imam Malik yana cewa kullu kalamin fihi maqbulun wa mardud illa kalama sahib hadha alqabr maganan kowa zai yi a karbi maganan ka zai yi wa kuma a mayar da shi wanda ba mayar da maganan sa ake karban maganan sa dole shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko me yiftu bakin manzo Allah shi dole ne dole ka bi ka karbi aka ne idan duk kuma wani magana an ce wani kaza wani ya ce ai shehu wani ni ban yadda da shi ba na'am amma manzo Allah ko me yace mana kuma maganan annabi alqur'ani ne na'am saboda Allah da kansa yayi ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa idan muka koma cikin suratu yunus a cikin suratu yunus ina gan aya kaman 62 kenan indai ban manta ba Allah yana cewa ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم تو wannan aya shine ainihin ayan da zai magana kai su wane ne waliyan Allah yau misali kaman mu sufaye hanyar mu na sufaye dukkan abinda ka san sufaye na tafiya kai na'am suna tafiya kan alqur'ani ne da hadisi Allahu akbar isa zaka ga maulanmu Sheikh al-Khatim Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani ash-shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu idan kuka ji ni Ahmad Tijani radiyallahu anhu na nayi wani magana a cikin addinin musulunci to fazinuhu bi mizani shar'i maganan a auna da ma'auni na shari'a shine alqur'ani da hadisi Allahu akbar to isa in an zo magana kan zancin waliyai fahimtar mutane wani abu daban ne na'am kamar yanda na taba magana wani an ce mai wali yana sammani zaka ga mutun ne mai kafu aljannai kirakiyan shi yana ba haka bane amma mun zo kan fassara wannan aya kan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara masahabbai na'am to mun fahimci wani ne waliyan Allah Allahu akbar isa a wannan aya inda ya sauka ala inna awliya Allah la khawfun alaihim ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الله ينا تشي أتكين القرآن ألا إن أولياء الله للي تبتي كأن ويند سك زمسون وليان الله نكوري تلا خوف عليهم في الدنيا الدنيا عند سك سكين باسودا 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 سورو الدنيا باسو da soro Allah na tare da su Allah yasa zaka ga dukkan wani waliyin Allah duka Allah na fidda soro a zuciyar shi Allahu akbar me yasa saboda yana tare da Allah dukkan wanda kuma ke tare da Allah soron wa zai ji yasa zaka ga lokacin da manzo Allah sayidina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayidina Abubakar da suka shiga cikin wannan kogo na'am zaka ga sayidina Abubakar yayi bakin ciki gaban shi na fadiwa mai manzon Allah yace mai Allah ke ce mana a cikin alqur'ani iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana inna allaha ma'ana kaka yi bakin ciki kaka bari gaban ka ya fadi amma inna allaha ma'ana lalle ubangiji na tare da mu tunan malamai kuma sufaye suka ce lalle manzon Allah ogane aka saboda annabi Musa ya ce inna ma'iya rabbi inna ma'iya rabbi annabi Musa ya kawo ma'iya sannan ya kawo sunan ubangiji amma manzon Allah sai ce inna allaha ma'ana annabi sai ya fara kawo Allah sannan ya kawo ma'iyan ka gane yasa da Allah ke cewa ala inna awliya Allah la khawfun alayhim komi zai zo musu su san Allah ne kamar yanda Allah ke magana a cikin alqur'ani alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun wadan ga su ne waliyan Allah komi zai zo duka ba fargaba ba soro a duniya haka wala hum yahzanun haka kuma in an zo filin kiyama ba bakin ciki ba fargaba haka ba abin da ke damun su saboda sun san me suna tare da Allah isa a karkashin wannan aya farko in ka duba tafasir na'am tafsirai na malamai kamar irin su tafsiri al-jami'u li ahkamil qur'an wanda ake ce ma tafsirul qurtubi na'am wanda imam al-qurtubi ke da shi na'am ka duba sauran dai tafsirai zaka ga a karkashin wannan aya an rawaito wani hadisi farko na'am daga sa'id bin jubair sa'id bin jubair ya ce su'ila an tambi manzon Allah man awliyaullah ya ma rasulullah su wane ne waliyan Allah sai manzon Allah yace alladhina yuzkaru Allahu bi ru'yatihim sune wa'anda da an gansu sai a tuna ga Allah Allahu akbar ko da yake wannan hadisi mursal ne abinda ake ce ma hadisi mursal ne saboda shi wannan sa'id bin jubair tabi'i ne ka gane an rawaito daga gare shi ne gaba daya bai ce ya ji wani sahabi wani wani ba isa zaka ga wannan hadisi hadisi daga sa'id ibn jubair isa hadisin nan mursal ne na'am to ma ji wannan hadisin mursal amma ka ji magana da yace yace annabi yace sune alladhina yuzkaru Allahu bi ru'yatihim sune wa'anda da an gansu sai a tuna ga Allah ban dai sani ba dai ban san ya kowa ke gani ba amma mu dai a bangaren mu na'am mun san shayhan nan da wallahi da ka ganne shi sai ba wanda zai ce ka budi bakin ka kace la ilaha illallah wallahi wallahi haka ne ba wanda zai ce ma kai da kanka sai ka budi bakin ka don dole haka ne saboda ana tare da Allah ne Allahu akbar wanda ya san maulamu shehu Abdullahi Ahmad mai Kano jallu radiyallahu ta'ala anhu kada aje ni san kama waliyi wani wani ai ban taba gansu ba ko kissa nake ji amma wanda na gan irin wanga maganan da muka yi wallahi shine maulamu shehu Abdullahi Ahmad mai Kano ba wai shi na sani shi kuma na gani saboda ya kasance yana tare da yaran shi da matan shi a cikin gida amma wallahi tallahi
in yayi shiri zai fito haka kai da yaran shi da matan kuke rigima wurin ganin huskar shi wallahi wallahi kaga allazina yuzkarullahu bi ru'yatihim kenan me ya kawo haka ba rubtu ya shayi farin jini ba wo ba wannan bane ba wai ya shafa wani mai ya ce za zana ma wa alkaitu alai ba wannan wallahi ki yara ne kawai ba zancin wannan bane na'am ka gane allazina yuzkarullahu bi ru'yatihim Allahu akbar saboda kowani lokaci aikin su shine kiran Allah tunda basu da aiki kiran Allah suke yi kai man ka gansu dole sai ka tuna ga Allah man Allah Allahu akbar to isa zaka ga maganan Sa'id ibn Jubairin maganan hake yake banda shi wannan hadisin da muka yi magana kansa Imam at-Tabari na'am shi ma ya fitar da wani hadisi wannan hadisi kamar yanda muka yi magana daga Sa'id ibn Jubair cewa mursal kaduba littafi ad-durrul mansur inda tafsir hadhihi al-aya shi ma zaka ga wannan maganan da ake yi to banda wannan wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu sayyidina Umar ibn al-Khattab mu duka mun san sayyidina Umar haka sayyidina Umar waliyin Allah ne Allahu akbar idan ana neman waliyai na farko waliyan da suka fi dukkan wani waliyai to sahabban manzon Allah su ne farkon waliyan da suka fi kowani waliyai Allahu akbar wata rana sayyidina Umar yana sai kan minbari yana khutuba a cikin hutuba akwai wayanda ya aike su su je wani wuri na'am inda ya aike su wuri da wuri ne mai nisan dan da ka saya da idon ka ba kai ka gani Allahu akbar yana hutuba kan hutuba wanda sayyidina Umar ya aike shi da ya ana kiran shi Sariya na'am akan hutuba sai sayyidina Umar yake cewa ya Sariyata aljabal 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 Allahu akbar Allah ya mai kashafi ne sai ya hango Sariya inda yake da nisa Allahu akbar Sayyidina Umar na ce mai a'a bi ta kusa da tudun nan bi ta kusa da tudun bin Sariya yayi rassi da Allah ya ce yana sai nan sai ya ji kamar Sayyidina Umar na kiran shi Allahu akbar kaga wannan yana cikin karaman waliyan Allah Allahu akbar shine na ce ma farko su ne sahabban manzon Allah to Sayyidina Umar shi ma ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a yayin da an ka saukar da wannan aya annabi na cewa inna min ibadillahi ibadan ma hum bi anbiya wala shuhada taqbituhum al anbiya wash shuhada'u yawm al qiyamati limakanihim min Allah ta'ala sayyidina Umar yace naji manzon Allah na cewa inna min ibadillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada taqbituhumul anbiya wash shuhada limakanihim min Allah ta'ala yawm alqiyama annabi na cewa a cikin bayin Allah annabi bai ce a cikin sahabbai ba bai ce a cikin tabi'ai ba yace inna min ibadillahi ibadan don maza Allah ya karfafa wannan magana sai fara da harfu at-tawkid don magana ya zama magana ne mai karfi isa ita a cikin bayin Allah wayanda Allah ya halicce akwai wasu nanan ba annabawa bane inji manzo Allah laysu bi anbiya ba annabawa bane wala shuhada ba shahidu bane wayanda suka je yakin fi sabilillah wanda alqur'ani ke ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wayannan ba shahidu bane amma manzon Allah sai ya ce amma ranan tashin alkiyama zaka ga annabawa zaka ga manzannin zaka ga shaidu suna kauna a ce Allah ya ba su masayin wayannan mutane Allahu akbar manzon Allah ya ce limakanihim min Allah ta'ala saboda masayin su a gaban Allah wannan magana wani zai ce to ana son a nuna cewa wani yayi sun fi an kasan wani kasan mutane kowa da yanda yake wani na nan ana magana sai ya je doki maganan ta wani fahimta daban ba an ce wani yayi sun fi annabawa bane dukkan litattafaita sufayin da ka sani ba wani sufin da yazo ya ce wali yafi ba annabi ba shi nan amma Allah na yi ba wali wani maziya
wani falala wanda bai ba ba annabi ba akan wannan Allah na yi yayi wannan bai nuna cewa wannan walihin yafi ba annabi ba a'a ba haka bane isa sai manzo Allah ya ce ranar ta annabawa da shi shahidai wallahi da sun gan suna kauna a ce suke da irin masayin wayannan mutane Allahu akbar manzo Allah ya ce li makanihim min Allah ta'ala wurin sai sayyidina Umar ya ce kila an tambaye manzo Allah ya rasulullah ya kai manzo Allah khabbirna manhum yau sahabbai ke zamne gaban manzo Allah kowa na Allah Allah ce su ne mana to wurin sai suka tambaye manzo Allah ya rasulullah ba mu labari manhum suwaye kenan suwane ne wadannan mutane فلعلنا نحبهم كجي ده سوسي سو واينه ني يا رسول الله ان كنونا مز كنونا منسو مو ما زامو سو واين دان متاني سبودا الله دا سو واين غا متاني الله اكبر تو نان موكي غيا ما متاني سويهن وليان الله دولي ني دولي كسو باوان الله اكاني dole ka so ka so ka so wanda ka yadda cewa wannan bawan Allah ne ka so shi akani qala sai manzon Allah yace qaumun wa'annan mutanin hum sune qaumun mutani wasu mutane ne tahabbu fillahi sun yi soyayya saboda Allah ba wani abin da ya hada su soyayya ne don Allah ala ghairi arhamin bainahum ba wai yaya da kanni bane a ce mahaifa guda suka kwanta a ce a wani dangi a wani yarin wani daban yarin wani daban yarin wani daban yau misali ka duba tarikan Shehu Tijjani Shehu Tijjani shine shugaban yan tarikan Tijjaniya ko da yake zamu zo mu yi barnamiji kan menene tarikan Tijjaniya insha Allah Shehu Tijjani ba shi kawo tarikan Tijjaniya ba amma yau ka duba kasan da aka haife shi ai feshi kasa aljazair shine Algeria amma yau haka zanyance ma kasashe na bakake bakin fata suna soyayyen Shehu Tijjani yafi ma yafi Algeria haka ne yau yanda ake tarikan Tijjaniya a kasar Ghana a kasar Senegal da sauransu in ka je Algeria ba yin irin haka nan wasu ma sun san baki ne eh korai wasu ma yana musu ma ko bakin fata ne alhalin ba bakin fata bane kuma yaren mu da shi ba yare guda bane to shine manzo Allah ke cewa hum qaumun tahabbu fillah sun yi soyayya don Allah Shehu Tijjani ba ya ba mu wani abu bane ba fa zai ma wani ko a'a abinda Shehu Tijjani ya ba mu ya ba mu Allah ne haka ne mu da shi dangin mu ba guda bane haka ne wala amwalin yata'atawnaha ba kuma kudi bane wanda za ce ya ba mu kudi bane a'a ba kudi tsakanin mu ana yi ne saboda Allah ne fa wallahi manzo Allah sai rasu yace na rasi da Allah wayan ga mutanen da nake muku batun su ranan tashin alkiyama inna wujuhahum lanurun da an zo filin kiyama da kagan huskan su haske ke ke kan huskan su ranan da kowa ke guduwa yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi zaka ga babanka yana gudun ka kana gudun babanka amma wa'an ga mutane manzo Allah ya ce fa wallahi inna wujuhahum lanurun na rasi da Allah wa'an ga mutanen da nake muku zancen su ranan tashin alkiyama huskan su haske ke kan huskan su wa innahum lalle wayan ga mutane ala manabira min nurin yanda muka zo ai nan ba ga flon ba amma ni da kai ba an yi muna wani wurin zama bisa bane to su ma ranar tashin alkiyama haka ubangiji zai bar ai musu minbari ne na haske sun huskan suna haske sa'annan su da kansu suna zamne kan minbari minbarin kuma da kanshi an yi shi da haske wani daukaka kuma kenan kwarai wani daukaka kuma kenan annabi ce la yakhafuna idha khafa an-nas Allah ranan da ake guduwa ake jin tsoro wallahi su ba su da ba su da ba wani tsoro a gaban su wala yahzanuna idha hazina an-nas idan mutane ana bakin ciki ana kowa na fama ya za a yi za a je wurin annabi adamu ya ce yau ban iya ba aje wurin wani karshe dai a zo wurin manzon Allah manzon Allah ya ce ana laha wannan rana nike da ita wannan rana nike da ita to aka kuma za a yi wa'in gabayin Allah manzon Allah ya ce
fargaban da za a yi a ranar tashin alkiyama su ba su ji ba su ba su gani ba kasan da an tashin duniya za a wuce an zuwa bikan sirati haka ne malamai su ba mu tarihi hadisi da sauransu kaurin shi gashin mutum ma ya fi shi kauri Allahu akbar to manzo Allah sai ya ku wayansu ba su sanin wani lokaci suka keta wannan sirati Allahu akbar suna ketarawa an kai su kan ruwan kautsar suna shan kautsar abinda ake yi na kiyama a ce ana wahala wasu ba su gani hadisi ne na manzon Allah gashi nan manzon Allah ya ce wa'annan mutane la yakhafuna idha khafa nas wala yahzanuna idha hazina nas wannan hadisi sahihi ne sahihi ne na'am an ce ma hadisi sahihi kowa ya san hadisin da ake ce ma sahihi ingantacciya kenan yasa wannan hadisi Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi cikin sunan Abu Na'im kuma ya rawaito wannan hadisi Imam Tabari ya rawaito wannan hadisi Imam Al-Baihaqi shima ya rawaito wannan hadisi rawaita shi su duka an Umar daga Sayyidina Umar yasa kagan bambancin hadisin mursal da hadisin sahihi kenan na'am na'am so malam ka ba mu karatu sosai akan abinda ake ce ma wali kuma yanda ake gane su da yanda manzo da yanda Allah da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam su ke fassara su to da haka muke so mu nemi dama da mu ba da dama na kira saboda akwai wayanda su ma suke kallo suke son su kira da su yi tambayan su to amma kuma kafin in je gaba da kiran mutane ban dai ji kai magana game da mata ba a cikin waliyai to yanzu ai kiran ko sai za a kira kenan to babu matsala to jama'a masu kallo za ku iya kiran MSTV akan wannan program wannan shiri shine 0551087198 zan sake kira 0551087198 na kuma za ku ganshi a rubuce akan screening to na'am kuma yanda nace ban ji ka ambaci mata na'am a cikin waliyaiwa ko da yake zan zo kai zabe kai na'am amma saboda ina son karkare na'am ainihin fassarorin har wa yau to bismillah na kan ayan kuma yanda na kawo wannan hadisi na sayyidina Umar na'am radiyallahu anhu imam ali ibn abi talib na'am karramallahu wajhahu shima yace awliyaullah wanda ake ce ma waliyan Allah qaumun sufarul wujuh na'am min as-sahr wasu mutane ne zaka ga huskan su na haske me ya ka musu hasken huska ba su da aiki cikin dare duka suna raye dare ne Allahu akbar shi ne Allah ke ce mana a cikin alqur'ani kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfiruna zaka same su a dare kwanan su bai da yawa a cikin dare zaka ga manzo Allah ma Allah ya ce mai inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli dare ne aiki zaka ga Allah na cewa min al-layli fatahajjaj bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda daka ga cikin dare akai isra'i da manzo Allah subhana alladhi asra bi 'abdi sayti laylan isa cikin dare ake sanin mazaje Allahu akbar isa sayidina Umar sayidina Ali ke cewa qaumun sufarul wujuh min as-sahar kamar yanda nayi magana yace umshul uyun min al-ibar zaka same su kuma idanuwansu yayi rauni kowani lokaci in ana maganan Allah zaka ga suna yawan awaye na fitowa idonsu da sun ji ana maganan Allah zaka ga cewa awaye na yawan fitowa a gari da amsan khumsul butun min al-ju ba su yawan cin abinci saboda yawan cin abinci yanzu aka cikin dare kaji ka samu misali sakwara kaci cikin dare ka nemi wani abu kuma ka kara ka ce to zan tashi cikin dare ina fila kami a duba asubai zaka tashi saboda ka koshi haka ne
to amma in kaci kadan dole zaka tashi inji sayidina ali karramallahu wajhahu jama'a har yanzu muna jiran kiran ku bismillah za same su barka da kiran MSTV akan wannan shiri gane addini wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh barka Assalamu alaikum barka da kiran tashan MSTV akan shirin gane addini Assalamu alaikum Assalamu alaikum sannan sayyidina Ali yace yubsi shafahu min al-fajr zaka ga mishin ba yawan shan ruwa kowane lokaci a a in kaga bakin sa nan zaka ga lebun shi ya bushe ka gane daga kaman alama cewa yana jin kishin ruwa ba mai yawan shan ruwa bane ka fahimce ni wannan duka ka duba cikin aljami' li ahkam alquran da nan magana wanda ake ce ma tafsir alqurtubi na Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi zaka ga wannan magana a ciki ba maganar Shehu Tijani bane ba maganar Shehu Ibrahim bane ba maganar Shehu Abdullahi mai Kano magana ne yana rubuce a cikin littattafai in ka ji zaka ga shi to inda Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun sai Allah da kansa sai ce alladhina amanu wa kanu yattaqun idan kuna neman ku gade su sune farkon waɗanda suka yi imani da Allah Allahu akbar alladhina amanu waɗanda suka yi imani da Allah wa kanu yattaqun na'am sa'annan su waɗanda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh suna nan ne masu tsoron Allah ne na'am ko me suke yi suna yi saboda tsoron Allah ne haka ne to akan wannan aya idan muka koma cikin tafsirin maulanmu Sheikh al-Islam wa sa'adatul anam Alhaji Ibrahim Anyas da ake ce mafir ya da tafsir din sai shehu ke cewa hadhihi sifatu awliya'ullah Allahu akbar yace alladhina amanu wa kanu yattaqun wanda zaka same shi mu'mini ne zaka same shi mai yawan tsoron Allah ne sai shehu kuma ce hadhihi sifatu awliya'ullah wannan shine sifan waliyan Allah sai shehu ke magana akan wan tafsirin wayan ga waliyan Allah sai shehu ke cewa awliya'ullahi tabaraka wa ta'ala almuttaquna faqat in kana neman ka gane waliyin Allah to wanda yafi kowa tsoron Allah shine waliyi kawar kaka nemi wani abu ma daban ke dan ka samu mutum mai tsoron Allah ne kaman yanda Qur'ani ke ce mana inna akramakum indallahi atqakum ya kare kaka nemi wani abu daban a ce ma waliyi sai ka gan yayi rawani sai ka gan yana rike da sabda sai ka ce assalamu alaikum Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Ina gaisuwa. Hello. Barka ta dai sai ina gaisuwa da Sheikh Malas sarkin gungun da muke ga gaisuwa di na'am lafiya lo Sheikh Malas shi ko nuna lafiya Sheikh Malas Allah ya zamaninka karatun da kake ba mu mun gode kwarai Allah ya saka Allah ya kara ilimi a yi ta yaffa muna haka ne na taba mu Sheikh Malas mun gode kwarai Allah ya zamaninka Allah ya barka ba mu Allah ya barka ba mu Allah ya barka ba mu abin da zai zura yi idame ka Allah ya kiyaye abin da zai kawo zuci a ci gaba da harkan Sheikh wallahi Sheikh Malas muna bayan ka Allah ya bar mu ba ka ban da wani tambaya gaisuwa dani zan baka encouraging ka da abin da kake ina duban ka live Allah ya barku tare mun da kwarai Allah ya saka barin barka ka ci gaba da barka assalamu alaikum
Allah bane amma Allah yi zabe shi amma in Allah yi zabe kan kuma a wannan rana ka shiga safin bautan Allah kenan in Allah ya yarda za mu zo kan bayanin wayannan a cikin alkur'ani insha Allah na'am to malamu na jinka to kamar yanda shehu yayi magana sai shehu ke cewa wattaqwa menene tsoron Allah sai ce imtithalul awamir wajtinabin nawahi fi adh-dhahir wal batin shine imtithalul awamir abinda Allah yace ayi kana koyo da abinda Allah yace ayi baka wasa da sallah ka ga maganan ku azumi kana azumi haji kana da iko kaje haji kai kokari kaje zakka ka fidda zakka wannan shine rukuni na addinin musulunci to imtithalul awamir kenan abinda Allah yace abu kaza haramun ne kai ma ka sai kai haramun ne abinda ya zama halali kai ma ka sai kan me halali ne shine imtithalul awamir wajtinabin nawahi fi adh-dhahir fili wal batin kuma abuye to in ka samu haka to lokacin nan zaka samu tsoron Allah yasa sai shi yake cewa fa'ada hadha abisa kan wannan awliyaullahi ala qismain waliyan Allah kuma surrabu kashi biyu na'am sai shehu ke cewa awliyaullah bil wilayati sugra kagan fannin da aka shiga nan fannin su shehu kenan Allahu akbar ka fahimce ni fannin su kenan ai waliyan su suka san me ake nufi da wilaya Allahu akbar yasa kaga ya ce awliyaullahi ala qismaini waliyan Allah sun kasu kashi biyu inji shehu yace awliyaullahi bil wilayati sugra akwai wasu waliyai waliyai ne amma wilayan su ba babban wilaya bane Allahu akbar za ce musu waliyai wa awliyaullahi bil wilayati al-kubra sannan da waliyan Allah da su ma suna kan wilaya babba wanda yafi dukkan wani wilaya sai shehu ke cewa wal wilayatu sugra wilayan da ake ce ma wilaya wanda kowa ya sani sai shehu ke cewa kullu man takhallaka bi khuluqin madahahu al-qur'anu كالصبر والزهد والصلاة والإنفاق سيشوكي كل خلق مدعه القرآن من تخلق به فهو ولي من أولياء الله تبارك وتعالى شوكي تي ودك ونتبئة وان القرآن يزود شي وان انتبئة أكسا ميكا كان بي شوكي كيما ولي الله
misali Allah ya ce mana a cikin alqur'ani qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una Allah ya ce hakikanin tabbas mu'minai sun rabunta su wane ne wannan mu'minai Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'una wa'inda in sun zo suna sallah a cikin sallah suna samun nasuwar zuciya a cikin sallah ma suna tsoron Allah to wannan sifa in kana yi kai ma waliyi ne amma wilayanka wilayatu sugra kenan haka kuma hankuri Allah ya ce mana a cikin alqur'ani inna Allaha ma'as sabirin dukkan wanda ke da hankuri duka Allah na tare da shi yasa mai hankuri kuma za a ce mai waliyin Allah ne ka gane da ire-iren irin wayanga ababa wanda Allah ya magana a cikin alqur'ani was salat kaman sallah wal infaq wanda ke yawan bayarwa kana yawan bayar kana yawan ba da sadaka Allah ya yi magana a cikin alqur'ani kan batun ba da sadaka الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة سيتوا مما رزقناهم ينفقون ونن سفا سفا وليين أما وليين بالولاية الصغرى إن جيشه كافة متيني سننكما وينغا هاولاي سنغنغا أولياء الشريعة كينا الشريعة كينا نعنجي الشريعة سوانين وليي وندك يوان سلا وليين مي أنكوري وليين wanda ke yawan bada sadaka waliyi ne ka fahimce ni wayanga sifofi wayanda alqur'ani yayi magana da su duka shehu kice haulai awliya ush-shari'a wanda shari'a ta tabbatar cewa wayanga sune waliyai yace watilka yal wilayatu sugra kaman yanda nayi magana sai shehu kice awliya ullah humul muttaqun har wa yau in kana neman waliyan Allah sune wanda suka fi kowa tsoron Allah shine su wane ne almuttaqun sai shehu ke kawo maganan abi hanifa na'am abi hanifa abu hanifa yana cewa idza lam yakunil ulama'u awliya allahi falaysa lillahi min wali wannan babban magana ne daga bakin abu hanifa abu hanifa yana cewa indai malamai eh na'am indai malamai ba su ne waliyan Allah ba dai a ce malami bai zama waliyin Allah ba dai duk haka Allah bai samu bai da waliyai ke da waliyai haka ne me yasa Abu Hanifa yi wannan magana na farko malamai su suka san shari'a yayi suke fadi aje suke ce ma Allah ya ce kaza mun kare Ramadan su wake tafsiri ba malumma ba suke nuna Allah ya ce indai suke maganan Allah to yafi a ce su sun fi kowa da aiki da maganan Allah na isa Abu Hanifa ke cewa idza lam yakunil ulama'u awliya idza lam yakunil ulama'u awliya Allahi falaysa lillahi min wali indai malamai ba su zama waliyai na Allah ba dai a farkon layi fa to Allah bai da waliyai kenan saboda su suka san ga yanda ake sallah su suka san abu ya kama ka su za su nuna ma to wannan shine shehu ke magana cewa awliya ush-shari'ati kenan yanzu za a zo kan wilayatul kubra irin wilayan su shehu Tijani radiyallahu ta'ala irin wilayan sahabban manzon Allah farko ka gane irin wilayan su shehu Tijani irin wilayan su shehu Ibrahim irin wilayan su maulana shehu Abdullahi Ahmadu Mai Kano jallu radiyallahu ta'ala anhu irin wilayan halifansa الشيخ احمد ابو الفيض رضي الله عنه سيشوكي تشو والولايه الكبرى من عرف الله تعالى معرفه فوق الايمان وفوق الايقان بل سيتي معرفه المشاهده والعيان شوكي وندا اكي زنتي كان ولايه الكبرى سوني وين ده سوكا سان الله انجي شيو كاسان كاسان ابو اتشي ما واني نا سان شي lalle ka san shi ne haka ne za kai kana jin labarin abu amma baka san shi ba haka ne ka dai ji ne misali a ce wani ya zo nema na misali aka ce mai ga gidan da nake shi dai yana da labari an ce gidan ga nake sai tashi zai zo ya neme ni ka san ya shigo gida har wa yau bai san ni ba fa don bai san kofa na ba balle kwankwasan fito sai ya je kwankwasa kofan wani mai shi fito ya ce mai ni ne fa ai zai yadda kamar ni ne alhalin ba ni bane bi ma'ana bai san ni bane
amma in dai ya san ni har ya ci au na san kofan shi na san gidan da yake na gan shi ma zan gane shi to wannan me shi ya san ni ainihin sani na gaskiya kenan to shi shehu ke magana cewa man arafa Allah ta'ala wanda ya san Allah ma'arifa sani fawqal imani bayan yayi imani bayan ya zama mai tsoron Allah bayan imani da bayan tsoron Allah duka ya kara sanin wane ne ubangiji shehu ce bal ma'arifatul mushahada wal ayan ma'arifa na ka san abu gaskiya ka san shi da ka gan shi zaka gane cewa na san shi yanda ka san waliyan Allah suna sanin Allah da zuciyansu ne waliyan Allah suna ganin Allah da zuciyansu shehu ya ce wannan shi ake ce ma al-wilayatul kubra malam kamar yanda ka ce ana sanin Allah da zuciya kuma ana ganin Allah da zuciya na'am wani aka mai kallo shi kaga ya shige mai na'am ya shige mai duhu ya yawa abinda ke ciki ne zuciyar bawan Allah na'am fadinsa ai bawan Allah da ya salka kan zuciyarsa fadinsa ya fi sama da kasa fadi aka ne hadithul qudsi ne na'am ubangiji na cewa ma wasa'ani ارضي ولا سمائي ولا عرشي ولا كرسي ولكن وسعني قلب عبد المؤمن الله اكبر وبنجي يتي سما كسا العرش كرسي بي دوكانا اما زوجيان باوان يا سلككي ا زوجيانسا ني وبنجي زنزون زمنا زوجيان باوان يدوكيني الله اكبر كاغاني اسا ده زوجيان اكي كومي شين الله كي تشو يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم biqalbin arifin billah ka gane to maganan da ake magana bisa kai kenan amma ba ana nufi wani magana da wannan magana wadihan fili ne kowa ya san yanda yake yanda magana yake kenan na'am to malai idan mun duba zaka ga ana wali wasu su ce a'a ba wali na'am don akwai wani cassette da na tabbaci na'am har malamin na rantsuwa a'a ba wali na'am to wurin she da yake tun muna yara aka arbaun hadis wurin da ya ce man adani waliyan to she wannan wuri she kuma to ba damuwa zan zo nan barin karkare ma ayan nan na karkare ayan sai mu dura gaba da sanda Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna sai ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillah dhalika huwa al fawzul azim Allah ya ce wa'annan mutanen wa'annan waliyan wanda suka yi imani suka fi kowa tsoron Allah wanda manzo Allah ya magana su cewa ranan tashin alkiyama ga matsayin su sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya al bushra ya tabbata a gare su tun suna duniya wa fil akhirah to nan idan ka koma tafsiri har wayo zaka ga imamu tirmidhi saboda malamai su yi sabani kan al bushran ga isa imam tirmidhi da imam tabari sun duko wani hadisi daga abid darda wannan hadisi imam tirmidhi ya ce hadithun hasanun ne an abid darda qala ya ce sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam anha na tambi manzon Allah kan albushran nan menene albushra ya rasulullah fa qala sai manzon Allah yace ma sa'alani ahadun anha gairak tunda nake wani bai taba zuwa ya tambaye ni fassarar wannan bushra sai kai kawar abin darda munzu unzilat tun ranan da anka saukar da wannan aya sai manzon Allah yace mai hiya ar-ru'ya as-saliha yaraha al-muslim aw tura la shine ar-ru'ya as-saliha shine kaman mafaliki as-saliha mai kyau wanda ya rahal muslim wanda musulmi zai gani au tura la koko wani yayi mafalki ya gaya mai wani zna yayi mafalki ce wani na ganka kaza kaza na gan Allah yayi ma kaza kaza koko wa kai da kanka kaga Allah yayi ma abu abin alheri wanda kai da kanka ka san ba kowa ake ma ba isa sai manzo Allah yayi wannan fassara manzo Allah ce hiya ru'ya as-saliha yaraha al-muslim aw tura la to arwayo wannan ayan da muke maganar sa to imamul bukhari
Na'am. Mun san shi ya rawaito cikin sahihin sa daga Abu Huraira. Na'am. Abu Huraira yace sami'tu naji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naji manzon Allah yana cewa lam yabqa minan nubuwa illa al mubashirat. Qalu wa mal mubashirat? Qala ar ru'ya as saliha. Na'am. Manzon Allah na cewa tunda annabci yazo bayan annabci ba abinda ya saura sai dai bushara na alheri. Na'am. Aka tabbi manzon Allah kaman ya manzon Allah yace ar-ru'ya as-saliha. Na'am. Shine mafalki ne kyau. Zakai ka gan wani ya gan wani yace wani nayi mafalki da kai kana gidan aljanna. Allahu akbar. Ru'ya as-saliha. Na'am. Annabi ya fadi hadisi ne. Imam Muslim. Na'am. Shi ma ya rawaito wannan hadisi da ya daya daga Ibn Abbas. Na'am. Yana cewa النبي يا أيها الناس إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له وأن كدوب تفسيري كأغان شي سي مولم شيخ الإسلام كي مغانا أتكن تفسير شي إكيت والرجل الصالح كأغان باوان الله نقري لا يخرج من الدنيا حتى يرى مقعده في الجنة أو يرى له باوى متومن كيركي بزي بر دنيا با sai Allah ya nuna mai mazaunin shi a cikin gidan aljanna ko kuwa sai wani ya gani ya zo ya fadi mai Allah isa wannan shine Allah ke magana cewa lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila bi kalimati la zalika huwa al fawzul azim tambayan da kai cewa wayan suna inkarin waliyai idan mutum kaga yana inkarin waliyai ina ga yana inkarin ubangiji ne farko saboda maganganun da muka yin ga duka Al-Qur'ani ne da hadisan manzon Allah nake ce Allah ya ce annabi ya ce aka yasa wanda kaga yana inkarin wali yana inkarin maganan ubangiji ne wanda kaga yana inkarin wali yana inkarin maganan manzon Allah ne kaka doki kiyayyen wani a ce ma oh waliyaina nan ka ce kai wallahi ba wali tun na kaje wannan maganganu na kaji hadisai na su sayyidina Umar wanda manzo Allah ke cewa a karkashin ayan ne ala inna akarkashin shi ka duba tafsirai inna min ibadillahi ibadan ba annabawa bane ana so a nuna ma cewa banda annabawa banda manzannai Allah na kan zabi wasu Allah ya ba su abin da suke so hadisi ne sahihi ne isa an wani ce ba waliyi la Allah to wani abu da yake damun sa isa yace ba wali saboda in ya san maganganu ayoyi ta alqur'ani zai tabbatar cewa akwai waliyan Allah bayan bawa ya zama waliyin Allah Allah kuma sai ya zama waliyin bawan Allah sai zo shike jibintar lamarin bawan Allah ko me yake son Allah na yi mai wa huwa yatawalla salihin kaman yanda na kawo Allah waliyul ladina amanu يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات يسا وليين عنا واندا بيساني ما بيسان القرآن بني ككوما أتسان القرآن ذاكا سورة آل إمران ذاكا سورة الكهف ذاكا سورة لقمان مهما كان كان وينغا متاني أكونغا آل إمران شي إمران كودي كالنبي موسى sunan baban shi Imran amma ba da baban shi ake magana ba ko da yake ka duba tafsirai wayansu sun yi saba amma ba da baban annabi Isa Musa ake magana ba akwai wanda ban kuma akwai wanda ake magana shi ana kiran shi Imran shine kakan annabi Isa Allah ya saukar da sura Dungu Isa masuran nan Ali Imran Allah ke cewa cikin Qur'ani inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إن الله اصطفى آدم الله يذهب النبي آدم أتكين النبوة ونوها يذهب النبي نوه وعلى إبراهيم أككما دنجي النبي إبراهيم سوما الله يذهب يسو سأل الله يكار وعلى إمرانا أككما دنجي ونن إمرانا وانين إمرانا النبي ني ba annabi bane bawan Allah ne tun zamanin can ya aure mace ita kuma boyan Allah wannan macin nan
ita kuma ta kasance ta haife wanda kuma tafi kowa ita kuma tazo ta haife annabi Isa alaihi salam ka gane Isa suni wa ala imrana ya akai annabi Isa ya samu wannan martaba saboda mahaifiyansa إذ قالت امرأة إمران ربي إذ قالت امرأة إمران أيين دا ماتن إمران نعم تكي مغانا تكي چي وياكي وبنجيجي إنا دا چيكي أما چيكي دا نكي دو كينغان الله نا روكان كا كساي زمان ميجي كاغاني دا تي ونم مغانا ana nan tana roƙon Allah tana roƙon Allah sai Allah ya bar ta haife mace macin nan ita ne mahaifiyar annabi Isa ka gane Isa zaka ga alqur'ani a ayin yayi magana take cewa inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni samaituha maryam nanan maryam waliyan Allah ne mahaifiyar annabi Isa ka gane sa'annan kuma mahaifiyanta iyayenta su ma bayin Allah ne har Allah ya kawo sunansu a cikin alqur'ani aka sama sura sukutu suratu ali imran aka kaga kaman bayin Allah ne aka ne dukkan macin da kaga ta haifi ba annabi to ita ma waliyan Allah ne a cikin mata waɗanda suka haife annabawa bayi irin mahaifiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam mahaifiyar manzon Allah ta fi dukkan matan duniya saka duba cikin qur'ani kamar yanda na yi ma magana wannan shi kowa san wannan kissa ashabul kahf sura al-kahf kogo kenan me yasa aka sama suran ashabul kahf saboda kissan bayin Allah yazo innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda inji qur'ani waliyan Allah ne ga Luqman a cikin Alqur'ani ba annabi bane walaqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah ka gane dukkan sun ga bayin Allah ne me yasa Allah ya kawo sunan su a cikin Alqur'ani saboda mutanen kirki ne Allah ya kawo kissan su na kirki a cikin Alqur'ani yasa wanda zai zo ya ce ma Alqur kaza kaza ba waliyai ina ga rashin fahimta ne bai fahimci abinda ake nufi da waliyan Allah ba ka koma kissan النبي سليمان دا آسف بن برخية أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين وزيدوا قومي لمسروتنتا قال إفريت من الجن أنا آتنا أكسون أنونا ما متون يافي الجني مرتبا متون يافي مرتبا الجني أكا تكين الجنة ما آيا كوي وليان الله منين وليي زابي ودن دا الله في تاسو بيسا كوني وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا ودنغا الجنون ده suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannune wanda Allah ya kawo kissan su a cikin alqur'ani sun zo sun ji karatun alqur'ani karshe suka zo suka yi imani da manzon Allah su ma suka kai sakon manzon Allah wurin aljannu yasa zaka ga suna su ma a cikin su za su ce waliyai ne a cikin su ka gani isa haka maganan yake yasa ayyukum yatini bi arshiha qad qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taqumaku min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin annabi sulaiman abinda nake son ka sani zan yando kuma masarautar amma abinda nake son ina son ka tashi ne ka gane ka shiga daki ka komo kamin ka komo na kawo annabi sulaiman ya ce ina neman abin da yafi wannan sauri qala alladhi indahu ilmun min alkitab wani ne ana kiran shi asif bin barkhiya ko da yake ka koma cikin tafsirin alqur'ani wasu sun ce qala alladhi indahu ilmun min alkitab wasu wai da annabi sulaiman ake amma ijma na malamai sun ce da asif bin barkhiya أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك توم با ولي الله بني ياي بر الله يمي وانا أي ما كان كسنتا دا الله با الله كما نا كسنتا دا كي ذاك يي ذاك يي تو دولي با وان الله ني
za a samu bayin Allah ana ababa da dama waliyai ne na Allah isa an kaga wani ya ce ba waliyi ina gan shi ne da Allah ilimin shi bai kai nan ya gane cewa Allah yana da waliyai da dama barnamijin ma za mu karkare la Allah zuwa wani sabon bako yana da yawa a cikin lokaci saboda akwai tambayoyi da yayi da wasu tambayoyi aka da nake ga kuma gashi lokaci ya riga ya kwace haka ne wanda insha Allah mun samu lokaci mun ba mu lokaci ko da insha Allah sati insha Allah next week aka she insha Allah insha Allah insha Allah sake ba mu karatu insha Allah insha Allah to amma da za mu fara wannan karatu na'am akwai wanda ya tare ni na'am yayi min wani tambaya na'am kan zaka ga nam yayi rasta nam ko kuma wani lokaci ma ka gami shi washi yana giya ma musulmi amma ya rika giya shi kuma a ce ma wai shi ma wali ne daga naki nan akwai naki nan wani ya turo min da wannan tambaya shi nake ce ya taba gami ya gani ko dai ya ji to tambayar Larabawa na ce walaysa al-khabar kal ayan aka ne ka gane labarin ka ga shike da kyau shike da kyau ya okay to babu masala abinda ke ciki ne wai zaka ga me shi na me wani daban shi kaga shi da rasta aka kuma wai yana kiran kanshi wali to shi dai nake so a dai mami shi ko da bayani ya samu bayanin shi kan aka na'am sannan ka kara ba san shin giya dayan kuma shi kuma wai zaka ga me shi kuma yayi magana shi ya ce wai yana kan daya daya eh ni ban san menene dayan wai ana kan al'anyan Allah kuma shi wali ne to abinda ya shige mai shi dufu kenan kan daya eh ya turo da to da farko ni ban san menene dayan ba kaga ne kan anyan Allah kenan to inda yana bautan Allah ne kan aikin Allah abinda Allah ya ce yana yi ka fahimce ni abinda Allah ya ce ai yana yi abinda Allah ya haramta bai yayi to ai yana bautan Allah kenan ko baka gane ba amma wanda zai ce ma yana shan giya ko wani abubuwa da sauransu wannan yi ba ba shi cikin anya anya bai nuna mana haka nan ba la'alla shi wani abu daban yake ai sa da zu shi Ibrahim ya kawo maganan Abu Hanifa ka gane idza lam yakunil ulama awliya Allah falaysa lillahi min wali malamai su ba su ne waliyai ba wa zai zama wali yanzu ka fahimce ni saboda su za su ce ma abu kaza ka bari ka gane abu kaza ba shi abu kaza ba shi abu kaza ba shi abu kaza ba shi ka gane sannan magana da ke bi batun rasta misali yin rasta ai ba an haramta rasta bane misali ka fahimce ni ba wai haramun bane mutun ya bar gashin na farko ne gashin zaka bar shi yana dauda yana wari yana damun mutane ai kaga ka tuce mutane kenan amma da ka gyara gashin kan dai zaka yi alwala ruwa zai yi taba zaka yi wankan janaba ruwa zai shiga cikin gashin ka dai ai wannan ba dai masala haka nan ka fahimci ni ko dai yake tara gashi akwai wasu da su ma suke tara gashi an san su da yan da tara gashi kamar yan rasta da sauransu ka fahimci ni isa wannan ba zai taba ka fahimce ni ba zai taba ina fata wanda ya turo mi da wannan tambaya ya ji bayanin da shehu yayi to shehu sai mu ce mun gode da kuma irin wannan bayani yanzu bai kallo ka samu ujjoji kenan akan me ake ce ma wali da kuma wilaya ko menene zaka iya bada hujja hadisi da qur'ani wanda kowanne musulmi ke takama da shi wanda idan baka yi takama da shi ba ba a ma ce ma kai musulmi haka nan to nan da mu kawo karshen karatun mu a yau tare da Sheikh Mas'ud Ahmed Mudibo wanda insha Allah sabon bakwai malam zai sake zuwa da kara ba mu game da bayani kan abubuwa daban-daban da kuma sauran tambayoyin da ke akwai da yake lokaci ya kwace to malam zai muna addu'a daga nan sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al azim salatan taftahu lana biha abwab ar-rida wa at-tasir wa taghliqu lana biha abwab ash-sharr wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyan anta mawlana fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin
to jama'a sai mu ce muku mun gode da biyu. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam.